Awatana frilu na dubu biyu da shirinda billar, za haifi wani kuin internet, cryptocurrency, wanda zai kanzara yuar milioin mutane a dunia kuma zai samar da duban labaran sababin masu kuei a duniar crypto. OMD Blockchain, OMDB, wani kuin internet ne da baban kamfanin hadar kuin a dunia. $1million.com LLC ya kirkira, kumayana samun goyon bayada gadukkan ayukansa, kaya yakinsa, da kumarukunin kamfanonin OMD Group. Tuni yana da muhimmiar alumma da baban sarina ikiwanda ke amfani da shitare da ayuka billarma subudana da kuma fille da ayuka goma da saakara aguanan shekarar tadubu biyuda ashirin da billar. Yana da nasa blockchain da kuma nasatsarin musayar kuei. OMD Blockchain. Blockchain ne maisaukin amfani da araha. Kuma maitsaro andanan badadaewa bazaizama aya daga chikin wa anda kafi amfani da sua dunia. Don haka yanawakiltar babar da matakuida ya kamata ai amfani da itatuna farkonsa. Jimlara dadin OMDB da za samarshi ne bilian biyu na tsabarkui kumazara raba sua hankali chikin shekaru biya. Akasa, zamui muku bayanin da baron raraba OMDB, don chirin rarabagwa. Za araba tsabarkue i bilian hayaga masu subayari tahanyoji daban da shirye masu chigaba. Za samarda gurare nadana kuei, staking pools, guda biju na OMDB, inda sa araba tsabar kuei milian hari ukua kogwanensu. Za fararaba milian taribiu da hamsina tsikingwani shirimaika yatarwa na samun riba, kumada sarar sabarkuin sunkareko ankaiga subayarin, OMDB milian taribillar. Za rufe sadin subayari kumashirin sai kunagwani shirin adashen kugai tareda karin sabarkui milian hamsin, Yanabiyan kashi biyu chikin garida kashi daya chikin garida ngane da adadin sabarkuin da akasuba. Da sarar guanan sabarkui milian hamsin sun. Kareko kuma lokacin dukan zubajarin ya chika, za arufe shirin gabagaya. Da zararan gama da milian gari biyu da hamsin na farko, za abuen biyu tareda karin sabarkui milian gari uku. Wanan yakai jimlar sabarkui milian sida chikin kusan sekaru uku. Za raraba OMDB milian dari uku tahanyar shirin OMD Trade Program, vanda shirine na kasuanci inda za abada faido diga abokan hular $1million.com. Vanda su kasanya hanukan kasuanci inda ke karyar OMD da OMDB amatzain hanyoyin billan kuya tsikin kasuancinsu. Kabokin hulyar da yaha akasubansin zaisami kashi ukuchikin hari. Yayinda banda yatayafa masa zaisami kashi, biyu chikin hari. Abokan chinikin da suka villada kuiyin muzasusami rangwamen kashi goma chikin hari. Kumahan kasuwar zaisami kashi ashirin chikin hari don ramar rangwamen, kumaya sami karin ribar kashi goma chikin hari. Wanan kason sundogara neakansi yanda akayida OMD ko OMD bea guraren kasuanchi. Wanansai hagaka OMD da OMD beadunia, tahaka saibada mafi girmanan fani da baatada ganiba a chikin kuin internet. Za rarrabat sabarkuei milian daria chikin talache da kiaututuka. Milian goma a chikin talache, milian talatina chikin element miners, milian talatina chikin rabon kiauta, airdrop, na OMD wallet, da kuma milian talatina chikin rabon kiauta na OMD exchange. Wanan ya chika tsabarkuei bilian daya, kuma dukkan wanan tsari saidauki shekaru biyusu a billar. Daga sauran bilian daya da sukarrage, milian dari billar sa susama a gillar $1million.com LLC kuma sa sukasanse a chikin kasuanin musaya da bandaban a farashi masutsada sosai. Daga sauran milian dari billar, sarrarraba milian dari huyu a chikin rukunonin farashi guda huyu kamar haka, nahaya. Milian darit sakanin da la haya sua da la tara da senti kasain da tara. Nabiyu, milian arit sakanin da la goma sua da la kasain da tara da senti kasain da tara. Nauku, milian arit sakanin da la gari sua da la gari tara da kasain da tara, da senti kasain da tara, gari da kasain da tara. Kumanahuyu, milian arit sakanin da la dubu gaya sua da la dubu goma. Sauran milian darisa sayarda su afarasi casa da dala yaya a chikin shirye da talase da bandaban na kampanin, kamariko da sayargua tamusamana $1million.com da kumaeo a Cancoin Store da P2B Exchange.
Zafara sayarda sudagarra nara shirinda hayaga mayu, dububiyuda shirinda billar, jarsayan yera su amañanca su aninja da jadar kukei, kumasa kulaja jingu iguana musamanda abokan julada bandabana farashima sumatukar kayatarwa. Muna fatan zakakasanse tsikin masuzuba jari na farko kuma kasami mafigirman faida daga dukan wanan tsari. Katambay wanda yagayache kakakali wanan bidion yadda zakaiya shiga tsiki.